Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Kamar yadda kuka sani har kullum, sunana General Jasmine, wanda ainihin sunana shine Jamil B Lawal Musa, jinin Katsinawan Dikko. Kamar kullum dai mun saba kawo muku abinci kala-kala irin na gargajiya. To a yau ma mun zo don mu nuna muku yadda yaɗiya take al'amuranta, sannan da yadda ake sarrafa ta. Wannan ita ce yaɗiya. Bismillah, nuna musu. Kun ga yaɗiya? Kun ga yadda take yaɗo? Wannan ita ce yaɗiya. Yaɗiya abinci ne mai kyau sosai a gargajiyance. Wannan ita ce yaɗiya, abinci ne mai daraja a ƙasar Hausa. Ana cire ganyen kamar haka a dafa. Idan aka dafa sai a ci da kuli-kuli. Tana magunguna da dama kamar irin su hawan jini, sikila da dai sauransu. Abinci da ya shafi ganye da 'ya'yan itatuwa. Manzon Allah ya faɗi cewa duk masu yawan da suka yawaita cin abinci irin salad, fruit, suna kasancewa masu haƙuri da kuma tausayi. Saboda haka jama'a, ku kasance tare da mu. Gobe kuma za mu kai ku wajen wani sabon abincin gargajiya, tun daga samo shi har zuwa dafa shi. Na ku har kullum General Jasmine. Kar ku manta, ku bi mu a Wankin Zuciya YouTube ko kuma DJ Sauti YouTube channel domin samun ilimi akan abincinmu na gargajiya. Na gode.